ga dukkanin wani mai son sababbin shirye-shiryen Alkashi Record zai mu da subscribe a cikin wannan kuma ku san bada mu da kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen ku. Mun gode. Kuna ji ayana ku kwantar da hankalinku yanzu ina je da nemo muku abin da za ku ci kun gane ba na so musamman ma kai Simon da Himon yana da kun ji ko to mama Allah sare Allah baki sa'a mama yawa sanji mama Simon kenan kana da abin mamaki ya ina wuda kun gama batar ta riga da ta tafi ba ya kamata ku zo mu gaba ki mu je mu ciccin yaran nan ni wallahi yunwa da ke ji gaba ki da cinye su zamu kun gane yawa ma an da mama subhanallah kai fitulu ba ganin wannan abu tsuntsaye an bi musu amana suna ci mu tai mu ci uban su banza ya tsina doyan iska marasa amana uwar su kullun tana muku kashi kuna tsinci da bawa abincin ta kuma yan banza kuna kasan mata yaya yan tsina do su wayo Allah da wayo kai da wayo Allah da la ilaha illallah wayo Allah iska da nan bari yan iska shegu tsina do subhanallah saka me yake nan kai ka ji dan iska shi nan duk ku tsaya dan bore uba ku ga tsiyan da zan muku yan iska banzaye munafukan banza an ba ku amana za ku ci yan koson wallahi sai na sheke ku ga baki ɗayan ku wallahi yan iska shi da banza ku so ku ga baki daya banzaye wulakantattu yan iska a shashe gari banzaye ku tafi duk wanda da gare gari a nan alquran sai na galbe shi na rantse da Allah banzaye kawai kai boss kada ga wannan yaron abin da ya mura wani mataki za mu dauka alquran sai na sheke shi billahi lazi isa ba za ta hadu da kasa wallahi sai na cinye wa'annan yaran na rantse da Allah wannan alƙawari na ne dan banza mu zai zo yana rera hankali irin wannan banzayen iska kawai tsinanin banza sai na sheke su gabaki daya kai dan damuwa abin da kai fa kai ce maka rai wallahi a ba fatulu ai ka sani da ba shin ka san me ne abokina babu abin da na fi kauna wa yaran ka bar musu a hannuna ka gane yara kenan samkar ku da mu kamar yadda ma'aifiyar ku take ji da ku to tabbata kyautata muku ai mamar ku mutumiyar kirki bari je nemi muku ko ruwa ne ku dora yara kai a haba karfa batulu ya zo ya shanye ruwan nan wallahi ba ko kadan ba kai wayo Allah da hanzu tana da ba ina zan samu ruwa kuna ji yara wallahi an dan samu matsalar ruwan mu ya dan kare bari mu fita an je nemo muku da Allah ba na san damuwa ko gane yara kenan boss alquran ga ya fito wallahi yanzu mu samu wani shiri mu laka ba kuma ga babatan su mata dawo yanzu kana ji boss mu laka bai wani shiri wayo Allah ina yaran da suka shiga ne Simon ina kuka yi ne Simon kai ta nan wurin suka yi Simon ba ka ji na ne maman ce Simon ina kuka yi shiga ne Simon haba Simon magana nake Simon wayo Allah Simon wayo Simon ina kuka yi ne Simon ya lana shi ke ya boss ka tana ko ga mata abin da ya faru mana za mu boye mata kina je ki kwantar da hankalin ki dan damuwa da ya sace yaran nan mun yi ba karbe su wallahi yake sake mana daga bisani ba ya dauko abu yana jifa mu saboda ya nuna duniya cewar shi barawo ne ya gargar da gar wallahi an kuka da ni da ido na ka tabbatar shi ya kama min ayana kuma wallahi sai na dauki mummunan mataki a kansa Allah ai ina ga miki babu ta yadda ban yi ba domin ya ba mu yaran nan yaki wallahi yana da taurin kai har ma jifan dan uwa na yayi ga hitan ma kin gani yanzu haka ba bai yi sami zai wallahi nake ga miki ina ji ma yana cewa yaran nan wallahi zai je sai da su da yawa ni na koka baba abin da wani abu da ba mai bana aika na'ura ya ce yayi yaki ya saka miki yaran nan wallahi in kika zuba mai ido wallahi yaran nan kina gani zai kashe su babban abin da ya bata min rai ba ni da na bai magana ya ne bai ci mutunci na oyo Allah gaskiya na gode da abin da kuka yi min wannan kokari ne babba kuma insha Allah zan je in dauki mummunan mataki a kansa na gode wannan ku ne makota na gari kai muna bikin Allah ina ayana kake mun so wayo Allah da don Allah biki na hakuri ki za ki saurara wayo Allah da wayo Allah da don Allah ki za ki saurara wayo kada da wayo gaba da wayo Allah da sai gaba agadi sai gaba wayo Allah sai gaba wayo Allah agadi tabbas ni kamar ma gira ba na shiga abin da ba ruwa ne ka aikata mata ne take bibiyan ka kare baya bin mutum haka kawai na tabbata ka yi mata wani abu
ki yi hakuri da Allah ki mai uce kin san waye ne yake yin magana kuma kina ci gaba da abin da kika aikata hukuma ne fa zan koyi wurin mata miki ne ki dakata ba magana da ke miki ba da ke zan ci wayo Allah da wayo ke da Allah ki tsaki saurare wayo Allah dan Allah ki tsaki saurare bana ki tsaya ki saurare wai ke dakata bana da Allah ki yi hakuri bana wayo Allah sai wayo Allah kafa da la ilaha illallah wayo Allah kafa na ki saka bana da Allah yawa kai gaskiya matsolo abin da ya bota ga burge ni kaga yadda take man dan banza ai ina so ta sabule bai fata kai daidai na gode Allah saka wayo Allah kai na ku kwantar da hankalin ku ga babu baya dawo kai dan damuwa tun da su dan Allah wani irin abu ne ka bar da yan yaran nan suna matukar jin yunwa ka tafiyar ka kai me sabon zane a koda yaushe an zama da kai ba da san redon wayo ka san bala'in da na shiga ne idan tafi kawai kai dai ba ka ga dawo ba to ka zuba idan ka gani kawai zuba ma yaran aikin banza kawai a cikin duniya ba dama kai taimako yawa ga hibu yara kai wallahi ku ne burge kai wallahi yunwa suke ji oh my god da na ba fatulu wanda madara ba ta ishe su ba dole na ko ba ƙara neman musu domin su ƙara kan yara kenan bari in jani duk wanda ya taimaka ma wani Allah na tare da shi fatulu nagode sai ana dawo kwaci mai lati boss alƙur'an ya fito wallahi ba gaya mata zai ta likita dan bora ba da ba ya samu gaba amma ba kira di ba gashi nan fa gaba ki da ya zo ya wuce ta gefen ki wallahi baki lura ba yawa dan kanki wayo Allah Simon kai munafikin Allah ka daga wayo Allah da na shiga uku da lalace wayo Allah wayo gaba da wayo Allah dan Allah ta take saurara ba wayo Allah munafikin banza da iska ka tsaya ka fito min dana Simon na kuka shiga ne Simon wayo Allah na shiga uku na ka bude in ba bacin raina kake so ba ka bude min dauki ayana iya ke kina ta bata kanki lokaci bayan kuma akwai kofa ta baya ki je bana ki shiga ta window bana zaki iya shiga ai gaskiya na gode matsolo a koda yaushe kana taimaka min matsolo Allah bar mu da kai na gode Allah sarki ya yana mamako ga baki ɗaya take da ta fahimci tana ta yi min abin da bai dace ba kai wallahi ina ku kuma kuna burge ni Simon wayo Allah dan Allah da annabi ki tsaya ki saurare mu bana wallahi ba wani ne cutar da yayin ki ba wayo Allah da wayo Allah wayo Allah Simon da ba kana cikin koshin lafiya wayo na gode wa abun bauta da wani abu bai samu ki ba su Simon gaskiya na matukar daɗi na san Simon in kana tare da kannan ka ba abin da zai same su na gode wa Allah wayo Allah ƴaƴan nan ka ina son ku wallahi Allah sarki uwa gode tana tausayin ƴaƴanta ka duba yadda take musu kutulu Kasu bayan tafiya ke ba tsoro da shi da ƴan uwansa suka sako suka ringa cizon mu suka nemi su kashe mu shi da ɗan damuwa ma ya taimake mu. wayo Allah na shiga haƙin sa ba da dalili ba ni kuma su matsaulace mun suka yi ayyani me sace ku ne wallahi ƴaƴan nan amma ban san haka akai ba gaskiya abun nan ya mutuka burge ni da ya taimaka muku kuma su matsolo insha Allah yanzu zan shiga in wulakanta su musu abubuwa mabambanta na gode. Ai san ba mu da irin zuciya da zamu cutar da ƴan yara kananu irin wa'annan ni kawai na fita ne da tadda matsolo suna ta caccakan ƴaƴan ki gabaci dai wallahi abin Allah tausayi gaskiya kam abin da suka yi ƴaƴan ki ba su kyauta ba sai kin ga yadda matsolo ya ringa caccakan musamman ma Simon in kin ga wani cizo da yake mishi gaskiya kamata ki dauki mataki ɗaya mai kyau shikenan gaskiya na gode kuma insha Allah su matsolo yanzu zan je in dauki mummunan mataki akan su yanzu ma ba da jimawa ba ku jira ku ga ikon Allah ina zuwa kun gane dan baza hake karbo yayanki ina ban bai cutar miki su ba ko lazuma na ga Simon a wani kuka nake je ke yi alasa bai cutar miki da su ba karfe ban baki can banza munafikin banza dan iska da kai da matsolo duk sai na dauki mummunan mataki akan ku dama inda tafi na bari a yannan cin zarafin su kuke yi dan iska mugaye kawai yau din nan sai kun gane ni daga miki kafa wato har zaki iya tsayawa gaba na kina ga mun maganganu marasa daɗi ni da zaki na wa irin wannan maganganun kin san waye matsolo kuwa ai ba za ka gane Wayo Allah ni zaki wa haka ki daga mana ban zaki ne. ka sake gaya mun irin wannan maganar sai na kashe ka boss kada ga yadda ta matsolo alƙur'an mu taimaka hukunta ta tunda duka ku kuna ga za ku iya tare ni sai bismillah mana mu zuba dan ubanka so ta nan wurin No. Wayo Allah na dan Allah ki mana hakuri. ba ni ake fara ba za ku gane bayan ɗaya alƙur'an sai na kike ku to nan dan ubanku irke isa iska kawai muna
gaskiya fitulu ina jin daɗin hukuncin da nake musu a wannan yaran da su mana fitulu kama mai yawa ɗauke min yaran nan daga nan na gode kun ji yawa matsolo ya mace ke kuje ciki da shege wajo Allah kai matsolo ku gudu no. fitulu ke da duba tana da alaƙa shege yadda ta mai dan fura wajen da kai gaskiya fitulu na ji daɗi kai yi wannan dan iska in buru ba ce gumu na fakai duk dan iska da ƙara gani a wannan yankin alƙur'an sai na sheke shi in ƙara ganin wani dan iska a wannan yankin yan banza kawai gaskiya mun ji matuƙar daɗi da yawa wallahi kai ko Allah